Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan shafi namu mai albarka Digital Imam Online TV. Wannan gidan TV mai albarka zai ringa kawo muku abubuwa da su shafi addinin musulunci, tunatarwa, nasiha da addu'a. Yayin da muke tare da bakuncin Musa Haruna Musa, yayin da zai mana addu'a yadda ake istikara a rayuwa. Istikara wata addu'a ce wadda ake yayin neman zaɓin Ubangiji. Aure zaka yi, sana'a zaka fara da duk wani abin da zaka yi mai muhimmanci, to yana da kyau ka nemi zaɓin Ubangiji. To wannan shine hanyar da zaka bi, insha Allah ka biyo mu a cikin wannan shiri namu yayin da zamu kawo muku wannan tattaunawa kai tsaye. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi as-sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ومن دعا بدعوته وصن بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Bayan haka ‘yan uwana masu daraja, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waɗanda suke biye da mu a wannan shafi namu mai albarka, kamar yadda yau ake so mu tattauna dangane da wani al'amari da yake da muhimmanci a rayuwar bil'adam baki ɗaya, dangane da abin da ya shafi wato du'awul istikara, wanda da yawa daga cikin mutane za ka ga kowa da yadda yake gabatarwa. Wani yakan gabatarwa bisa ga ainihin wato hanya da bata dace ba, wani kuma yakan yin ta a wata hanya daban, ko kuma akasin yadda Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya karanta. To da izinin Allah za mu yi bayani gwargwadon hali a kai. Dangane da abin da ya shafi wato du'awul istikara, sahabbai suka ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana karantar da su du'awul istikara kamar yadda yake karantar da su wato sauran ayyuka na ainihin wato ibadu.